Mu saurin muke. Kwanta da hankalinka yaro ka nutso. Sauri muke. Wato da yake yau ofishin ciyaman da wuri ake tashi ne. Hakan ne yasa Tito ya damu. Magareci a ya haƙuri yaya. Yaya suk tana nufin ofishin ciyaman din karfe 5 ake rufewa ne, yanzu kuma karfe 3. To ina gama. Minti ɗaya ina zuwa. Me na sauri? Ku ba shi ice cream ya sha. Ho, ice cream a cikin wannan sanyin. Ni ma karɓa mun mana. Yawa yaya barin karɓe ka. Kai daɗi. Dan wa Tito ko zaka sha ne? Gashi sha. Sha mana, sha. Ko hama ga ma suna sa ice cream. Kai gaba da sha shi daga bayan zai sha. Abin da nake nufi, ice cream din zai yi narkewa ne. Haka ne. To na gane haka ne. Yawa to na gama. To mu je. Minti ɗaya Jesse. Ka manta baka sha madara ba. Wace shan madara bayan ya sha ice cream? Kin yi hauka ne? Kin manta baki gawo ba tuntuni. Wato abin da nake nufi idan ka sha madara bayan ka sha ice cream ba zai sa cikin kai murda. Gaskiya ne sosai. Mu kuma nan gidan bakon mu annabinmu ne. Ta ya za mu bari bakon mu ya rashin lafiya? Ina ba zai yi ba. Kai gaskiya yaya da mu da baki wallahi. Ni dai fata ta ita ce kada da motsa da baki wata ta kashe shi. Baki ki koma kanki. Kin manta har yanzu ban yi aure bane? Babban yaya gaskiya babbar zuciya gare ka. Kuma kofin madara ma yafi girma. Amma ba komai bari mu je kawai. Mu je. Mu je mun. Babban yaya shin bakon ku zai iya wanke hannayensa? Kai wani ya wanke masa hannunsa mana. Zo mu je bari zuba maka ruwa. Yawa mu je. Wai yau ne sane shi ne na ga sai fada yi. Gaskiya na ji daɗi. Irin wannan karɓar ai ita musamman ce. Ai wato, karɓa irin ta gidan sandu. Sanannen al'amari ne a ko'ina da ko'ina. Gaskiya. Wani ahali kika ce? Ahalin sandu. Nan gidan ahalin sandu ne? Sosai ma kuwa. Kuma suna da tsohuwar gaba da ahalin ramdawa ba? Ƙwarai kuwa. Ni ma kai na fuskantar sakamakon wannan gaba nake yi. Zuwa yanzu kamata ya ce ina murna aure na cika shekara 25. Da wasa muna samun ɗan gidan randawa ɗin nan. Billu zai sheƙe shi domin ya cika alƙawarinsa. Shi ke na sai mai auren mu. Kuma ina yake? Inda na gan shi da kaina ma zan sheƙe shi. Ka gama ba? Tsumma.